ajali kuma gashi dan uwa ne a wurin mijintawa sayyidina Imam Ali angwanna na Fadima wai shi da annabin nan ma ya sanke ne nasabarsa ta isa don ko shi kaninsa ne ta waɗansu bangarorin kuma hadiminsa ne domin yana cikin kulafa'un mijintawa sayyidina Imam Ali angwanna na Fadima kuma sirrikinsa ne dayansa duka jikokin annabinmu ne dayansa duka jikokin annabinmu ne mai ba da ransa don kare shugabanmu ne kuma rabbu ne waliyinsa ba ai kamar sa ba sayyidina Imam Ali angwanna na Fadima ai dole ne na ce muku ba yau kamar sa ba shi jinin Quraishi ne mai asali da nasaba tun yana sa ya wuɗa shugaba ba za na dai da bege da yabo gare shi ba sayyidina Imam Ali angwanna na Fadima kai ne ma annabin ya ce madadinsa ne ma'ana yana nufin kai shi ne shi ma kai ne duk wanda ya taba ka kamar ya taba shi ne maganar ta annabin ce ba wai fadar mu ba sayyidina Imam Ali angwanna na Fadima fagen yaƙi bai da fargaba ku tuno da shi fagen yaƙi bai da fargaba tsoro a zuciya tarsan ba biye gaba bai kyale kafirai sun tunkari da hawa aikinsa sare kai ne amma na yan uba sayyidina Imam Ali angwanna na Fadima dodon munafukai mai sassai ta kafirai daidai ta fajirai mu mai gyara ban kirai mai tarwatsa su ne su ma sun sani sarai ba za a yau sadaukin da ya kai ya aliba sayyidina Imam Ali angwanna na Fadima ya mai zuciya ta imani wa ya ja da kai dan na ji ba wuya a yanzu sai ka sare kai na tilo a san da ma amure so ya ja da kai ka kau da shi a ranar su bai kwandaran sawa sayyidina Imam Ali angwanna na Fadima kai a fage na ba bai da magani domin kwa ya zamo kofa ce ta ilimi matukar ya je guri to sunan sa malami dan ko Abu Hurairan bai kai rabin sawa sayyidina Imam Ali angwanna na Fadima kuma da wutar sai in ya bata